Tsanar Nana da ya yi kuwa bai wuce fuska biyu da ya lura tana da shi ba, don har ga Allah ji yake gwara a ce shi da kansa ma ya gano NIMRAH na cin amanarsa ba ita ya kama ta faɗa masa ba, wanda hakan ma na nuni da ba don Allah take zaune da shi ba har NIMRAH. Idan ya tuna yadda ya ba wa NIMRAH yadda 100% ta kuma ci amanarsa sai ya ji kamar zuciyarsa za ta yi bindiga ta fashe. Ko da Amal ƙanwar NIMRAH ta ringa kiransa bai ko ɗauka ba, bai yi niyyar faɗa wa kowa halin da yake ciki ba. Haka ya ringa waya da hajiyarsa da ya saba da kiranta kullum ya gaishe ta. Ko da ta tambayi su NIMRAH ce mata kawai yake suna nan ƙalau, don so yake ya gama jinyar zuciyarsa da ya san NIMRAH ta masa mummunan tabo da raunin da ba zai iya warkewa a kwana kusa ba. Duk wani abu da ya shafe ta haka ya goge yake kuma ƙoƙarin yakice ta gaba ɗaya daga cikin zuciyarsa. Yadda ya sa a ransa sai ya bar ƙasar zai sanarwa hajiyarsa ya sake su biyun. Sai dai bai kai ga cimma burinsa ba. Yana kwance ɓarin kansa ya saba da masa ciwo tun ranar da ya kama NIMRAH a HD Plaza na bala'in masa ciwo. Kiran Hajiya Rabi'a ya shigo wayarsa. Ko da ya ɗauka sai jefa masa tambayar ta yi da sau biyu kenan Yusra na zuwa gidanka ba kowa. Na aike ta da kulolin Nana da ta kawo mata abinci akan a maido mata ba kowa a gidan. Ta je da safe ta kuma komawa da yamma. Ina Nana ta je haka tun da ta san ƙila NIMRAH ta fita aiki. Ƙarya ya yanko wa hajiyar akan Nana gidansu ta je ba ta nan NIMRAH kuma na wajen aiki. Da ƙaryar nan da ya yi wa hajiyarsa ta yanke wayar akan to za ta sake aiko Yusra washegari. Hakan da ya ji ya sa ya lallaɓa ya koma gidan. Ko aiki bai iya wani fita don san baya so Hajiya ta gane sakin da ya yi wa su NIMRAH. Washegari kuwa Yusra ta zo. Wani mugun haɗa rai ya yi wai don kar ta samu fuskar zama ya ce wa Yusra shi fita zai yi ta zo ta fita ya yi kamar bai ji tambayar da take masa ba akan yau ma suna nan ba sa nan. Ya ta ga gidan kaca-kaca haka kamar ba kowa. Yadda ta rinƙa jera masa tambayoyi ya sa shi korarta akan bai sani ba. Tana tafiya ya san ƙila sai ta je ta ƙara faɗa wa hajiyarsa akan yau ma ba ta samu kowa ba. Ko cikakken minti 10 ba ta yi da tafiya ba sai ga kiran hajiyarsa a wayarsa akan dole ya faɗa mata ya saki NIMRAH da Nanan da ta rufe shi da mugun faɗa akan kar ya raina mata hankali. Ya aka yi yau ma matansa ba sa gidan. Salati Hajiya ta ringa yi tana ba ta gane ya sake su biyun ba. Mai ya faru haka ya zo gida yanzun nan tana neman shi. Ko da ya je gidan sai ya rasa mai zai ce wa Hajiya Rabi'a don san bai shirya faɗa mata cin amanarsa NIMRAH ta yi ba. Ganin Hajiya Rabi'a ranta ya ɓaci sosai har ta kira kuma alhajinsu da baya gari ta faɗa masa rashin hankalin da ya tafka a faɗarta. Ya sa ya ce mata ɓata masa rai su biyun suka yi. Faɗa suka yi a tsakaninsu shi ya sa ya sake su akan su je su huta idan an kwana biyu zai mai da su ɗakinsu. Hajiya Rabi'a kuwa kamar za ta kawo masa duka haka ta ringa zabga masa faɗa da yanzu ba sai ka jawo min baƙin jini a yi tunanin na san ma da ka saki matanka shiru na yi ban magana ba. Ka san ba za ka iya auren mata biyu ba uban wa ya kai ka auren su biyun. Wallahi idan baka mai da su ba sai na ci mutuncinka. Idan aka yi wa ƙannenka abin da ka yi musu don kawai sun yi faɗa za ka ji daɗi. Wannan wani irin rashin hankali ne har wai ka saki matanka ka kasa gaya min. To wallahi ka gaggauta mai da su ɗakinsu kafin ka gamu da ɓacin raina. Da wannan umarnin ya baro gidansu inda yake tunanin hanyar da zai bi wajen ganin ya faɗa wa Hajiya Rabi'a akan ba zai iya mai da su ba tare da ta yi fushi da shi ba.
ba kuma ya son ya fito ya faɗa mata abin da ya faru da shi ya kai shi ga sakin Nimra da Nanan. Haka Amal ta kira shi da sabuwar namba da bai san ma ita ce ba, inda ta hau roƙonsa da magiya ya kuwa ce mata ta bar kiransa akan maganar Nimra, baya so ya ji. A nan ta roƙe shi akan ya taimaka ya faɗa mata wanda ya kira shi ya gaya masa Nimra na HD Plaza, kawai alfarmar da take nema a wajensa kenan. Nimra bata ce ya mai da ita ba. Kalmar nan ya yi matuƙar ƙona masa rai, don bai kawo abin da zai dami Nimra ba kenan. Inda hajiyarsa ta sake kiransa a waya cikin tsananin ɓacin rai da umarnin ya zo yanzun nan tana nemansa. Yana zuwa ta rufe shi da faɗa, ai sai ka ce min ban isa da kai ba Jamil. Ina mahaifiyarka ni za ka ringa yi wa ɓoye-ɓoye? To maman Nana ta kira ni ta faɗa min gaskiyar abin da ya faru. Ta ce Nana da wata ƙawar Nimra ne suka ce ma Nimra na cin amanarka. Shi ne kai kuma ka saki Nimra ka haɗa da Nanan. To ta roƙe ni akan na ma magana ka mai da Nimra, sharrin ƙawarta ne. Nimra ba za ta iya cin amanarka ba. Na ɗauka kana da hankali Jamil, taya daga ma magana ba za ka tsaya bincike ba, haka kawai sai ka saki Nimra ka kuma haɗa da Nana. Kana da hankali ko yanzu idan sharri aka yi wa Nimran fa? Hajiya ni ganau ne ba jiyau ba. Ban sake ta ba sai da na tabbatar da tana cin amanata. Ita kuma Nana abin da ya sa na sake ta, Hajiya fuska biyu gare ta, munafuka ce ita. Idan ba munafuka ba ce ba mai haɗinta da ƙawar Nimra da za ta haɗa kai da ita. Ki yi haƙuri Hajiya, ban ɓoye miki don wani dalili ba, kawai dai ina ganin ba zan iya fitowa na faɗa miki abin da ya sa na saki Nimra ba. Amma tun da har kuma mahaifiyar Nana ta faɗa miki, to abin da ya faru kenan, kuma har ga Allah ba zan iya zama da wacce take cin amanata ba. Ita ma Nana ba zan iya zama da ita ba, don Allah kar ki tilasta min akan na mai da ɗaya daga cikinsu, ba zan iya ba, ki yi haƙuri Hajiya. Hajiya Rabi'a ido ta ƙurawa Jamil tana kallon yadda idonsa ya yi jajir cikin ɓacin rai, duk ɗan ƙibar da ya yi kwanaki duk babu, ya zabge kamar wanda ya yi wata yana jinya. Sunansa ta kira inda ya ɗago, har lokacin murza yatsun hannunsa yake. Ta fara magana tana da ka ga Nimra da idonka, ka ga tana wani abu da bai dace ba da namijin? Jamil ya ce Hajiya mai zai haɗa ta da wani namijin ma, ko da ban gansu tana wani abu da bai dace ba, amma dai na ganta da wani taje wajensa. Na ga irin kuɗin da yake tura mata. Hajiya wallahi ba sharri aka yi wa Nimra ba. Amanata take ci da ban san tsawon lokacin da ta ɗauka tana cin amanata ba. Hajiya Rabi'a ta ce ka daure ka saurare ni Jamil, ka zurfafa bincike, don na yi magana da Nana jiya duk ta kwashe komai ta faɗa min, da alama ƙawar Nimra ce ta haɗa mata wannan tuggo. Ban ji a jikina Nimra za ta iya cin amanarka ba, na san dai tana da rawar kai. Amma ka daure ka yi bincike ka saurare ta ka ji mai haɗinta da saurayin da ka ganta da shi. Ban ce ina so na ma dole ba, amma tun da har mahaifiyar Nana da Nana suka rantse akan sharrin ƙawar Nimra ne, ƙila zargin da kake wa Nimra ɗin ba gaskiya ba ne ba. Ka yi bincike a natse Jamil. Godiya kawai ya yi wa Hajiya Rabi'a, don bai san jan maganar da shi ya riga da ya san ba sharri a ciki. Ko iya tatin ɗin da ya gani, ai Nimra cin amanarsa take, kawai ƙila Nana tana so ta biyo ta wannan hanyar ne don ta wanke laifinta ne. Shirye-shiryensa kawai yake na fita ƙasar waje, don ba wani bincike da zai tsaya yi. Bayan ya san ba sharri aka yi wa Nimra ba, wuraren ƙarfe 3 ya ga Amal na ta kiransa a waya bai ko ɗauka ba, sai ya ɗaga. Ta turo masa text da magiya akan ya duba WhatsApp ɗinsa, ta ajiye masa saƙo. Kafin ya buɗe datan ya hau WhatsApp don ya duba wani saƙon ta ajiye masa. Amal hawaye kawai take tana kallon Nimra da hannunta na dama ke nannaɗe da bandeji saboda yankar da ta yi wa kanta a garin kokawa da Ahmad.
da ya riƙe wuƙar da ta cizgo daga kafaɗar Hindu. Ta dage akan sai ta caka wa Hindu a ciki. Don haukace musu kawai ta yi tana rantsuwar sai ta kashe Hindu. A garin ya karɓa ta ƙarfi ya yanke kanta, ita ma jini ya ɓalle mata, still bata fasa kokawar ya bata wuƙar ba duk da uban jinin da ke zuba a hannunta. Fusge wuƙar da Ahmad ya yi ya sa ta sakin wawan ihu ta zube a ƙasa. A haka suka kwaso su biyun suka kawo su asibiti. Allah ya rufe asiri, Hindu dogon suma ta yi ta kuma zubar da jini da yawa inda ya kai har ga ƙara mata jini. Daga Ahmad har Amal ɗin hankalinsa a bala'in tashe yake. Ita ma Nimra sai gado aka bata akan dole Amal ta kira Anty Adama ta faɗa mata halin da ake ciki. Ita ma Nimra hankali a tashe ta ƙaraso ta ringa zabga salati da ta faɗa mata abin da ya faru. Sai gode wa Allah take da Hindu bata mutu ba. Da yanzu Nimra ta yi kisan kai. Ta dawo daga ɗakin da aka kwantar da Hindu kenan don ta duba halin da take ciki, inda tana dawowa ta ga Nimra ta farka tana rusa kuka. Anty Adama kuma na riƙe da ɗaya hannunta nata tana ta bar kuka haka kar ta jawo wa kanta wani matsalar. Kukan da Nimra ke yi da maganganun da take ya sa ita ma hawaye fara zubo mata a daidai lokacin da Ahmad ya shigo ɗakin kamar wanda aka kwarawa ruwan zafi da wani ɗan takarda a hannunsa. Sam bata damu da yadda ta gan shi ba. Ta ciro wayarta ta hau yi wa Nimra bidiyo take da ke ta magana cikin ihun kuka. Hindu ta cutar da ni Anty Adama, wallahi gwara a ce kashe ni ta yi da abin da ta yi min. Anty Adama da zuciya ɗaya nake zaune da ita. Duk wani abu da ya shafe ni haka nake faɗa mata, yadda nake buɗe mata cikina. Wallahi ko ku ban taɓa faɗa muku komai a kaina ba. Na ɗauki yadda na bata. Na ɗauke ta haka. Yadda na ɗauke ta haka na zata yadda na ɗauke ta haka ta ɗauke ni. Ashe Hindu cutata take. Ashe Hindu burinta ta ga ta kashe min aure. Bayan zuga ni da take akan na ƙauracewa mijina kar ya tsufar da ni. Iya haka bai ishe ta ba, sai da ta san yadda ta shiga ta fita ta haɗa auren mijina da na Nana. Bayan ni nan dagewa na yi wajen raba Nana da mijinta. Ta ringa zagayawa bayan idona tana zuga iyayen Nana akan su aura wa Nana mijinta. Iya nan bai ishe ta ba, ta haɗa kai da Nana duk wani abu da nake ciki sai ta kwashe ta faɗa wa Nana, wai har da ba wa Nana shawarwarin yadda za ta raba ni da mijina. Anty Adama iya nan bai ishe Hindu ba. Ban san mai na mata ba, ta haɗa kai da wani Anas ya shigo jikina har sai da ya sa Jamil ya sake ni. Mai na yi wa Hindu haka da na cancanci haka daga wajenta. Anty Adama wallahi ban taɓa cin amanar Jamil ba. Babban baƙin ciki na zargin da Jamil ke min da na ci amanarsa. Na tsani kaina wallahi, shi ya sa na so a bar ni na kashe ta, ni ma na kashe kaina. Nimra kin fi Hindu laifi, domin da kina da hankali ba ta yadda za ki zauna wai ƙawa ta ringa juya ki tana faɗa miki abin da za ki aikata. Wai har ƙawa ce za ta ce ki ringa gudun shimfiɗar mijinki saboda kar ya tsufar da ke. Da mijinki da ƙawar taki wa ya kamata ki ji maganarsa ki yi wa biyayya. Wallahi duk abin da ya faru ke kika jawo wa kanki. Ai ga Ahmad nan a tsaye da take cika miki baki akan ta isa da shi, bai isa mata kishiya ba. Duk tana ta zabga miki ƙarya. Wa ya gaya miki kowace ƙawa ke son ci gaban ƙawarta? Ai daga lokacin da ke kika fara nuna mata zaman lafiya kike da mijinki, ai mijinki na son ki, kika fara faɗa wa ƙawa kina cikin ni'ima a gidan miji, ai daga nan hassada zai shigo ciki. Ba ta yadda ita ƙila ba daɗi take ji a gidan miji ba. Ke da kike ƙawarta kina jin daɗin, ki yi tunanin ba za ta ji kishi ba.
ba za ta ji kishi da baƙin ciki ba. Ke kika buɗe mata ƙofar da ta miki duk abin da ta miki. Ita tana ƙoƙarin ganin ta yi wa mijinta biyayya don ta shiga aljanna ko da duka take sha. Ke kuma da yake wawiya ce ke ta ringa zuga ki kina laftawa kanki zunubi. Sannan don ta kai ki ta baro ki zo kina neman kisan kai. Wannan yanzu ai sai ya zame miki izina da darasi. Jamil kuma insha Allahu idan har kina da rabon komawa gidansa da kansa zai gane sharri da makirci ta haɗa miki. Allah kaɗai ne zai iya miki shaida akan baki ci amanar tasa ba. Shi kuma tsinannen da ta haɗa baki da shi suka kashe miki auren, da izinin Allah ba zai gama da duniya lafiya ba. Daga haka Anty Adama ta miƙe saboda ita ma hawayen take ta shige ban ɗakin. Amal da ita ma shashshekar kukan take kamar yadda Nimrah ke kukan, ta tura wa Jamil bidiyon maganar duk da Nimrah ta yi da Anty Adama. Don har ga Allah mugun tausayin Nimrah take ji, ko da dai Jamil ba zai maida ta ba, za ta so a ce ta wanke ta a wajen Jamil ɗin. Ahmad kuwa jiki a sanye ya fice daga ɗakin ya koma ɗakin da Hindun take. Ya zauna a gefen gado tare da ƙurawa Hindun ido da kafaɗarta ke nannaɗe da bandeji. Har ya rasa ma tunanin da ya kamata ya yi. Ya rasa ma wani mataki zai ɗauka a kan Hindu. Ashe ba a banza ya tsane ta ba, ashe haka zuciyarta take cike da sharri. Ba wai don Nimrah yayar Amal ba ce ba, kawai dai zaluncin da ta yi wa Nimrah ya yi yawa. Kusan awa ɗaya yana zaune a gefen gadon yana wasa da takardar da likita ya bashi da ya ɗan girgiza shi. Don takardar ya sa shi ƙara mamakin Hindu. Shock ɗin da ya shiga ya sa ko magana ma ya kasa yi wa Amal balle ya ɗan rarrashe ta saboda kukan da take. Motsin da ya ga Hindu ta yi da buɗe idonta da ta yi a hankali ya sa shi ƙura mata ido yana kallonta, inda sai da Hindu ta ɗan gama kalle-kallenta azabar ciwon da ta ji hannunta da ta ji kamar an ɗora mata bulo ya sa ta saki ɗan ƙaramin ƙara. Ahmad kuwa ya gyara zamansa ya daure wajen sakar mata murmushi yana sannu. Hindu kuwa da ta nuna Nimrah ce ta caka mata wuƙa a kafaɗa. Ta ce, Ahmad ina Nimrah take? An zo an tafi da ita station. Ahmad ya ce tare da gyara wayar hannunsa don so yake ya yi rekodin ɗin komai. Hindu kuwa ta ɗan saki ajiyar zuciya tana ɗan jin daɗi a zuciyarta. Tana ƙoƙarin jefa masa tambayar waye ya kai ta station ɗin. Ahmad ya ce, Hindu za ki iya tuna rabon da na kwanta da ke? Hindu kai ta gyaɗa masa don ba yadda za ta iya mantawa, don daga lokacin da ya fara neman auren Nana da ya gano ta je gidansu ya ƙaurace mata, bai ƙara neman ta ba. Idan har ba ta manta ba wajen wata 3 da sati 3 kenan. Sai ta yi tunanin ƙila yafiyarta yake son nema. Kusan wata 4 kenan babu sati ɗaya rabon da ka bani haƙina. Ahmad gyaɗa kansa ya buɗe takardar hannunsa da hannu ɗaya yana, idan wata 4 kenan rabona da ke. Ya aka yi kika samu cikin sati 5? Cikin waye a jikinki Hindu? Hindu ido ta waro cikin wani irin azabar faɗuwar gaba da ya sa ta ji kafaɗarta ya ƙara nauyi. Ta zuba wa Ahmad ido tana jin kamar ƙirjinta ya fito. Don mukutar ne kawai ya faɗo mata. Cikin waye a jikinki Hindu? Kin yi shiru. Ko da yake na san ba za ki iya magana ba saboda cikin kin san ba nawa ba ne ba. Ban san cewa ƙaurace mikin da na yi ba zai saka ki iya kaiwa wani buƙatarki. Na fi ki laifi ta nan, don da a ce na baki haƙƙinki da biki ci amanata ba. Zan yafe miki ta nan, ba zan bari kowa ya sani ba. Amma da sharaɗin za ki faɗa min gaskiyar duk tambayar da na miki. Hawaye Hindu kawai take ta hau gyaɗa masa kai tana, insha Allah zan faɗa ma gaskiya, don Allah ka yafe min Ahmad. Zaucewa nake neman yi da ka ƙaurace min shi ya sa na aikata abin da na yi.
Kar ki damu Hindu, na ce ba tsakaninki da Allah ke ce kika haɗa kai da wani don ki kashe wa yayar Amal aure. Idan har kika faɗa min gaskiya, ni kuma na yi alƙawarin rufa miki asiri na karɓi cikin jikinki. Yayar Amal ta ci amanar mijinta da gaske ko kuma laifi ta miki kika yanke mata hukunci ta hanyar yi mata sharri. Hindu hawaye ne ya hau zubo mata, sai da ta ɗauki tsawon lokuta tana kukan. Ahmad bai katse ta ba, don duk maganar ma da yake da ita a hankali dauriya kawai yake. Hindu kuwa sai da ta yi kuka mai isarta ta fara magana tana, ni ban san daɗin aure ba Ahmad. Kai ma ka san irin zaman da nake da kai. Babu so, ba ka ƙaunata. Sai na haɗu da NIMRAH, ita kuma kullum mijinta cikin kiranta yake a waya, har kuma ta kai ta fara bani labarin yadda mijinta ke son ta. A nan ni kuma na fara mata ƙarya da ni ma kana bala'in suna. Ina jin haushin yadda take neman nuna min mijinta ya fi na kowa. A haka na fara jin baƙin ciki irin rayuwar da take da mijinta, da ni ban san wani rayuwar soyayya da kai ba. Hasali har duka ke raba ni da kai. A haka ni kuma na fara mata ƙaryar yadda kake so na. Sai abin ya zame mana kamar gasa. In dai za mu haɗu sai ta ce min ai mijinta ya mata kaza. Ni ma sai na mata ƙaryar mijina ya min kaza. Ina jin haushinta sosai don sai nake ganin kamar ma gatse take min. Ta san halin da nake ciki, da gangan take faɗa min rayuwar aurenta don ta ɓata min rai. A nan na ci ɗamara wajen ganin na haɗa ta faɗa da mijinta yadda zai tsane ta. Sai nake ba ta gurguwar shawara da na ga ta ɗauka, take ta amfani da duk abin da na faɗa mata. Kullum cikin jin haushinta nake, inda a haka na sha alwashin ma raba ta da mijin ma na huta da labaran da take bani. A haka na samu cikar burina, mijinta ya mata kishiya, yana kuma haɗa kaina da kishiyar tata. Sai kuma na haɗa kaina da kishiyar tata, har kuma Allah ya haɗa mu da Anas da abokinsa, da tsautsayi da ƙaddara ya sa ya samu kaina. Wallahi sau ɗaya ya neme ni, sai kuma Anas ya nuna min yana son ta. Ita kuma ta ƙi, ta ce ba za ta iya cin amanar mijinta ba. Ni ma ai ba a son raina na ci amanar ka ba. Sai muka haɗa kai da Anas, ya hau shiga jikinta ta ƙarfi, har sai da ya kai ga kashe mata aure. Don ni gani nake abin da kawai zan mata kenan, na rama abin da ta min, tun da har ta bari ƙanwarta ta aure ka, da aurenta da kai ya sa ka juya min baya. Don Allah Ahmad ka yafe min, wallahi iya gaskiyar kenan abin da ya faru. Murmushi Ahmad ya saki yana mai, zai hana na yafe miki Hindu tunda na miki saki biyu. Mai zai hana ni yafe miki tunda kina ɗauke da cutar ƙanjamau? Dole na yafe miki Hindu, ga takardar sakin ki nan, ga na ciki da cutar da kike ɗauke da shi. Ki kira 'yan gidanku su zo su ci gaba da jinyarki. Daga haka Ahmad ya miƙe ya yi waje. Hindu ta saki wani wawan ihu tana kiran sunan Ahmad. Ahmad ko yana fita ya koma ɗakin da NIMRAH take, ya kira Amal waje, ya kunna mata bidiyon da ya yi rikodin, yana ta bashi lambar Jamil ya tura masa. Amal cikin tsananin farin ciki, jiki na rawa, ta bashi lambar Jamil. Ahmad ya tura masa ta WhatsApp. A ɓangaren Jamil ko yana maimaita kallon bidiyo ɗin da Ahmad da Amal suka tura masa, ya fi a irga. Faɗar shock ɗin da ya shiga da ya ji maganganun da Hindu ta yi ɓata baki ne. Rasa ma wani tunani ya kamata ya yi a kan Hindu da NIMRAH yake, don daga bayanin da ya ji tana yi wa Ahmad, ita ce duk ta juyarwa da NIMRAH kai, take zuba masa rashin mutunci kala-kala. Ashe ba a banza NIMRAH ke ƙaurace masa ba. Hindu ce take juya ta, son ranta shine mijin, amma ita ce take ba wa NIMRAH umarni, wanda a yanzu ne
da ya ga bidiyo da bayanin da Hindu ta yi ya sa ya fara tuna yadda NIMRAH ta fara canzawa masa da shi kansa ya san banda yana son ta da tuni ya rabu da ita. Bai ma san Hindun a fili ba, ya san dai yana jin sunanta a bakin NIMRAH wani zubin. Ya ɗauka NIMRAH tana da wayo da tunani, bai san ashe ba ta da hankali ba. Wai har a ce Hindu ce za ta ringa faɗa mata yadda za ta tafiyar da rayuwar aurenta. Idan ba jahilci ba ma, mai yasa NIMRAH za ta na kwasar sirrin aurenta tana faɗa wa Hindu. A maganarta ya gano sirrin NIMRAH da Hindu ta sani, shi ya sa ta shiga jikin Nana. Faɗar mamakin da Nana ta bashi kansa ɓata baki ne. Sam bai kawo ita ma wai za ta iya haɗa kai da Hindu tana kwasar komai na gidansa tana faɗa mata ba. Har ga Allah ya fi jin tsanar Nana a yanzu don gani yake fuska biyu gare ta. A rayuwarsa ya tsani munafurci da fuska biyu. Duk bai kawo za ta ma iya aikata haka ba. Don kallon Salaha yake mata, bai san ita ma za ta iya haɗa kai da Hindu wajen ganin wai ta samu kansa ta ƙarfi ba. Kenan da kisan kai Hindu ta ce ta yi a kansa, za ta iya kisan kai kenan. Duk da bidiyon da ya kalla da ke nuni da sharrin Hindu ta ƙulla wa NIMRAH don ta kashe mata aure, bai ji zuciyarsa ta daina masa nauyi ba, don ko baccin kirki ba ya yi. Don haukacewa ne kawai bai yi ba da ya gano NIMRAH cin amanarsa take. Abubuwa da yawa haka suka ringa ɗarsuwa a ransa. Bidiyon ya kalla ya sa shi tunanin buɗe mesej ɗin da NIMRAH ta tura masa da bai buɗe ba, ya yi blocking ɗinta. A hankali ya fara bin duk screenshot ɗin da ta tura masa daga farko, yana karanta har zuwa ƙarshe yadda Anas ya kore ta akan ta zo su haɗu kafin ya bar ƙasar. A chatin ɗin nasu bai ga wani maganar banza ba. Hasali ma a chat ɗin NIMRAH da farko rashin mutunci take masa, shine da ya ga ba 'yar hannu ba ce ba, shine ya biyo mata ta bayan gida ya ce su ringa mutunci, shi yayanta ne, ƙanwa ya ɗauke ta. Ya ga yadda take ba shi labarin auren Nana da ya yi da yadda ba ta iya bacci. Daga yanayin maganar da Anas ke yi mata ya gano wayo ya so yi mata don ta kashe aurenta. A hankali ya fara jin sanyi a zuciyarsa. Chatin ɗinsu da ya karanta ya fara rage masa nauyin da ya daɗe yana ji a ƙirjinsa. Don a ƙarshen rayuwarsa ta masa da alƙawari akan ba ta taɓa cin amanarsa ba, ko da ba zai mai da ita ba. Ya yadda da ita, ko hannunta wani bai taɓa riƙewa ba. Ko ba ta rantse ba, ya san ba za ta iya aikata haka ba. Ko daga ganinta ya yi bai taɓa sawa a ransa wai za ta iya ba wa wani kanta ba. Kawai tsananin kishinta da yake ne ya sa yake jin kamar ta ci amanarsa. Mesej ɗin Nana ya buɗe don ya ga ita ma wani irin mesej ɗin ta ajiye masa, inda ita ma haƙuri ta rinƙa ba shi har tana faɗa masa duk abin da ta yi sanda take masa ya jawo ta biye wa Hindu. Kar ya ga laifinta, Hindu nuna mata ta yi NIMRAH raba su za ta yi, shi ya sa ta biye mata, ita ma ya yi haƙuri ya yafe mata. Tsaki ya yi tare da girgiza kansa don Nana duk ta fice masa a rai. Da Allah ya kyauta kawai ya bi Ahmad da Amal, don a wannan gaɓar bai san mai zai ce musu ba. Don a jibi ma zai bar ƙasar. Ciwon da yake ji a zuciyarsa ba zai yi ya warke lokaci guda ba, don kamar a sa kare da wuƙa ne kuma a zo a baka magani a ce take za ka daina jin ciwo. A yanzu da ya san gaskiyar abin da ya faru, ya ji kaso 50 a cikin damuwar da yake ciki ya ragu. Bai ji wani a take zai iya mai da NIMRAH ɗakin ta ba, balle Nana da ya ji kamar ma ya gama zaman auren da ita. Ko da zai mai da NIMRAH, zai so ta kwana biyu a gida ta shiga hankalinta. Zai kuma sa ido a kanta, ko da baya ƙasar a yanzu ba zai iya neman ta ba a yanzu. Ƙila idan aka kwana biyu komai ya lafa a zuciyarsa zai iya neman nata shi ma, sai idan ta neme shi, ita ma idan har ita ma tana son shi.
Duk dai bai sani ba ko ɓacin ran da ya shiga ya sa ya ji ita ma sonta ya yi sanyi a zuciyarsa. Da daddare kiran Ahmad ya shigo wayarsa da ya gane shi ne ta mesej ɗin da ya turo.